Abullo, assalamu alaikum. Wani na? Abullo. Barka. Barka ka dai. Yawa sanuwa. Yawa shannu na mal. Madalla. Yawa. Ka san Allah ya wakilta mana shugabanni na gari. Masu ganin dausan talakawa kuma masu jinkan talakawan su. Gaskiya ne. Wa'inda ka bin dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kwarai. To albishirinka. Don honorable Nasir MD. Da dan gari na. Sai wani Na da gane. ka san shi an jagora kuma shi an masoyi dan gaban goshi na sanata Garba Musa mai doki. Hadi nan da je maka ka. Na gane. Labule sirrin daki. Ya Allah na gane shi. To ya wakilta sanata Garba mai doki ya wakilta Nasir MD ya ba kowa kayan azumi da kuma 'yan canji. Allahu akbar. Saboda haka ba shannai kwantuwa in nan dai a radi sun ga gaskiya ka. Allahu akbar. saboda haka ya wakilta ni in kawo ma shi Nasir MD ya wakilta ni in kawo ma naka. Ya Allah na. Don kai hidimar sallah. Ya Allah na. Kai ne buba. Ya kake tare na. Gashi. Na gode. Da shi an ji ba Na bullo tsaya. Me? Baka ban goro. Gode ka? To shikenan. To mallam ina kawo ma miliyoyin kuɗi ne ka bani in wuce rai da Allah. Allah ma dai. Na gode. Da shi an ji ba. Na gode.